ka tare da mu ba ka yin mu. Shugaban ƙasa an yi barna a jihar Katsina baka je ba, an kashe musulmi a jihar Zamfara baka taka kaje ka jajanta ba, an saci 'yan mata a Kebbi baka je ba, an yi a Naija baka je ba, an yi a Yobe baka je ba, nan kurkusa a jihar Maiduguri jihar Borno bom ya tashi a cikin Ramadan ya kashe musulmi. Allah ne kadai ya san abin da aka yi na barna. Na ga gwamna zulum idansa cike da hawaye yana cewa damun man. Sirrin taurari, zafafan labarai da dumi-dumi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam ne barin baka amsa. Tunda ku kwakwalwar analog computer ne. Ku fa kun ce ku malaman addini. Gwamnatin ƙasar nan tana yin amfani da ku, 'yan siyasa suna amfani da ku don su ci mulki a jihohinku har da federal government, amma ba ku da darajar da yau za ku haɗa kai ku je ku iya ce wa shugaban ƙasa ba mu yadda da abin da yake faruwa ba. Mun ba da lokaci kaza ko a ga ƙarshen ta'addanci ko kuma mu yi kaza ko mu ki zaɓen ku ko mu sa talaka su yi muku tawaye. A'a, yanzu shi shugaban ƙasar naka bere ne, kai kaje kana ma surutu da Hausa, uwarwa za ta fasara mar me ma ya zama kuna yi. To kuna yi yaudarar al'umma ne ko kuna tara talaka a masallatai kuna yaudarar su suna muku kabbara akan ƙarya da san zuciya. Ba za ku iya tunkarar gwamnati ba saboda yawanci yanzu masallatan da suke arewacin Najeriya in dai da wani malami mai faɗa a ji shi yake zan sallah masallacin, rabin kuɗin masallacin satar dukiyar al'umma aka ba shi ya gina masallacin. To wa za ku ga gaskiya ya bi? Maganin da kake yi cewa wai an kashe mutane a Kebbi bai je ba, an kashe mutane a Zamfara bai je ba, an kashe mutane a wane ne bai je ba, amma an kashe a Plateau ya je. To su sun ce sun san ciwon jininsu, tunda ku kun ɗauki kanku dabbobi ba ku san ciwon jinin ƴan uwanku ba, su sun sani. A tunaninku, inda a ce tunanin su Kiristocin da tunaninsu irin tunanin ku ƴan Arewa, malaman Arewa da tunanin Kiristocin irin naku ne, da wallahi tallahi shugaban ƙasa ba zai je ba. Wallahi ba zai je ba. Amma sun tashi sun faɗa ma duniya halin da suke ciki. Amma da yake kun san ba ku da aiki sai munafurci, duk dukiyar da kuka hada da motoci, yau malamai suna hawa motoci da siren, da duk dukiyoyin da kuke tara, da yake kun san ta hanyar da yake baɗili kuka samo, ba ku da 'yancin da za ku fito ku yi magana. Nan aka zo makami aka siya dan a yaƙi Boko Haram, dukiya aka cire dan a yaƙi Boko Haram, da ku malaman aka haɗa aka kasafta dukiyar aka raba. Allah wadaran naka ya lalace, jakin daji ya gana binni. Sannan ku zo kuna ta ihun ƙarya, kuna yaudarar, kun tara jahilai a gindinku kawai kuna musu ƙarya, suna ɗauka kuna yaudarar su. Su waɗancan ɗin da kuka shugaban ƙasan ya ja musu mutuwa, 'yancinsu suka sani. Na rantse da Allah 'yan arewa sun san 'yancinsu. Wallahi jariri aka harbe 'yan kafin awa 10 shugaban ƙasa bai dira wajen batsi nan ne nake. Kun watsar da kanku, kun watsar da al'ummar, kun mai da kanku ba kuma san ina kuka sa gaba ba. Kawai sai taron yuyuyu, kawai taron tsintsiya ba shara. Taron tsintsiya ba shara ne. Allah wadaran irin wannan taron mara amfani. Za ku iya tallata su, amma ba ku da darajar da za ku haɗu ku yi wa shugaban ƙasa warning. Saboda zuciya ta mutu, kunyar kare ya cinye. To ba wani abu, 'yancinsu suka sani, kuma kuka fara raba kan al'ummar ƙasar nan. Kuka bambanta Kirista, kuka bambanta Musulmi, kuka bambanta al'ummar ƙasar nan, kowa da kowa yana gani. Don haka dan sun tashi kan neman 'yancinsu, ba wani ɗan bure uban da zai fito ya ce ba haka ba. Sun san 'yancinsu, kuma wallahi in limamin Makka ne shugaban ƙasa, in aka kashe Kiristas in bai je ba shege nake. Tunda ba ku san 'yancinku ba, in limamin Makka ne shugaban ƙasa, wallahi tallahi ba zai je ba. 'Yan jayan arewa za su kare ba abin da ya dame shi.
ba ku san ciwon kanku ba ku san darajar kanku ba ku san mutuncin kanku ba kun bar al'umman ku a watse ba ku da aiki sai cin amana juna ku ci amana juna a kawo hakkin al'umma a masallaci ka cinye ka haɗa kai da gwamnati ka je taron siyasa ka yi wa gwamnati addu'a ba za a kashe talakawa ba za ka tashi kai addu'a ba duk inda aka gan ku inda za a ci amanan addini ne sa'an nan kuna tunanin sannan an yi zalunci ku je ku buɗe masallatai ai alƙunut uwa ka ce za ta karɓi alƙunut ɗin ba imani a zuciyarka bayan Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wati da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi akwai sharuɗa ubangiji sai da ya sha sharuɗa kafin ya karbi alƙunut ɗinku duk yan arewacin Najeriya duk duniya ka tambayi kowa ba inda ake sallah irin arewacin Najeriya duk duniya babu cin amana da mummunan zuciyar da muke da shi yasa Allah bai karba addu'a kuma wallahi baya karba ne mun kai annabawa shiga jarabawa ne amma fa Allah cewa duk jarabawan da ya saka annabi nan ba zai mutu ba sai ya tsame shi daga cikin wannan wahala amma ku kullun cikin masifa kuke kun gagara ganewa ku bar su kwaci yancin su tun da ku dabbobi ne that's all menene ra'ayinku game da wannan al'amarin duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum kada dai ku manta kuna tare da tashar sirrin taurari a shirye take domin faɗakarwa ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa haka ne kadai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku tashar sirrin taurari tana alfahari da ku a kodayaushe mun gode